Hello, madam. Hello, Marka. Baby. Baby, ana ga kwata-kwata rai wurin ki a ɓace ne faru. Mai baby na. Wa taɓa min ke ne da Allah. Yau ko ɗan murmushin da ake min a bayan nan bi na gan shi an daina. Mai faru. Ko sai na riƙe kunne na ne. Kai baby, na riƙe ke to shi ke na haƙuri baby. Kin haƙura? Ko ke ba baby, shi yasa nake son ki wallahi. Ra ɗan gamin kalaman da aka saba gana a baya bane. A to ni wallahi kallon nan ma ishe ni. Ya wadatar da ni baby. The king. Wannan shine king. Wannan shine my name is King MD. Gaga Habibi ta ana skame Habibi ta mu. A baki dan ga kamera ma Habibi. Wallahi kai ka san nake ji da ki wannan yaren kuwa. Wannan wata sabon new life dina ce. Ke ki ga kamera ma. Ga ni anan kina kallon wani. Ni zaki kalla ba shi ba bana so raka. The king. Ya ina tare da ita tana kallon wani ba. Gaskiya bai dace ba. San ba zan jure hakan ba. Ka kwade ta da mali. Kai na kwade ta. Na kwade ta ne fuska zan gani fuska ko kumbura. Ka kwade ta da mali. Na kwade fuska ne fuska zan gani. Ka kwade ta da mali. To ya isa mana. Sai kana magana mana ba. Yawwa, yanzu mun gama aiki za mu fece gida, kun gane ko? Yawwa. Yanzu sai wani cikon kuma kun gane wannan ne. Sai gobe kada mu sai gobe da safe muna na halittu. Muna na gobe da safe. Za mu halatto inda suke. Za mu garzo mu zo kun gane. Za mu an tiwon gam. Ina son sai mana wannan abu barka ga. Sassafe ne ba. A karfi kawai ka kira ni. Allah. This is my Mala Street GRA. Hi, my name is Muhammad. Ka duba ashe ga kuma